Ƙanshi mai daɗi ko? Kai. Kuma fa Alhaji bai kare ba. If you finish all this one, ka gama cin abinci. Muwa. See myself. Kai! Alhaji, lafiya kake wannan ihu haka? No problem, no problem. Na love. Na love. My love. My love. Wato nyamuran nan ce ta zo min da wata salon soyayya wanda ni kaina ban taba ganin irin wannan soyayyar ba. Wannan ihu kafin gari waye sai na yafi 100. Alhaji wai yaushe zaka girma ne? Sai da safe kar wacce sai da safe. Alhaji